Jarin azzaluman shugabanni guda hudu da aka taɓa yi a tarihi. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa da ku cikin wannan zauren, sannan sanninmu da kasancewa tare da ku cikin wannan shirin. Haƙiƙa muna jin daɗin kasancewarku tare da mu, wannan yana daga cikin abubuwan da suke burge mu sosai. Don haka muke yin bakin ƙoƙarinmu mu ga mun kawo muku labari kala-kala da za su nishaɗantar da ku. Yau cikin shirin namu mun zo ne da jerin sunan wasu shugabanni da aka bayyana zaluncinsu a duniya, kuma su ne aka fitar da su daga cikin jerin azzaluman shugabanni. Sun yi mulki cikin zalunci, fin ƙarfi tare da danna talaka da ba su da ƙarfi. Don haka kai tsaye mu je cikin bayanin domin mu ga sunan waɗannan shugabannin. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon shigowarku wannan gidan, muna so ku duba sama, za ku ga inda aka rubuta follow, ku follow din wannan fejin. Wannan zai bada dama daga zarar mun ɗora abu kuna gani a koda wannan lokacin. Idi Amin shugaban ƙasar Uganda ne zamanin mulkin soja, wanda ya mulki ƙasar a shekarar 1971 zuwa 1979. An sanya shi a cikin jerin azzaluman shugabanni a tarihin duniya wanda suka kashe tarin al'umma. A zamanin mulkinsa an kashe mutane sama da 300,000 wanda basu ji ba kuma basu gani ba. Sannan sai mutum na gaba, wato Bland Impala, shi ma wani shugaba ne da ya aikata zalunci a mulkinsa, don haka ya fito a jerin azzaluman shugabanni. Sai kuma Joseph Stalin. Idan za ku bi tarihi ku ji zaluncin da wannan mutumin ya aikata a tsawon mulkinsa, abin zai ba ku mamaki, don haka aka ayyana sunansa a cikin jerin azzaluman shugabanni. Sai kuma mutum na ƙarshe shi ne Adolf Hitler. Kowa a cikin mutane a wannan zamanin ya san waye Hitler. Wani shugaban ƙasa ne da ya kashe ɗimbin rayukan mutane wanda basu ji ba basu gani ba. Idan za ku bincika tarihi za ku ga ɗimbin zaluncin da ya aikata a doron ƙasa, wanda ya sa ake ta ba da labarinsa da kuma irin zaluncin da ya aikata. Sannan aka jera sunansa a cikin manyan azzaluman shugabanni. Na san wasu za su yi mamaki su ce me yasa ba a taɓo labaran wasu azzaluman shugabanni da suka faru a wancan zamanin na baya ba. Abin da muke so ku gane shi ne kawai irin shugabannin da suka shuɗe kwana-kwanan can ko kuma kwana-kwanan nan, wanda dai suka yi mulki da wasu abubuwa, su muke taɓowa.